sanin gobe wanda sai Allah. Sanin mai zai faru gobe sai Allah. Idan kika yi haƙuri wata ranki dara, kowace cuta kuma da maganinta. Yau da gobe rafi za ya yaye. In za ka so mutum ka so shi don Allah. Ko ya gaza ashe ba za ka tsere ba. Akwai matsala a sa bukata cikin so. Idan an rasa ashe ba za a zauna ba. San zuciya kar ya saki hallaka. Na san duk abin da kika yi daidai ne, ba kuskure ba ne. Ni ma abin da nake fama da shi kenan a cikin gidan nan. Amma ina so ki bi komai a hankali, amma ina so ki sani mahaifinki shi yake da iko a kanki ba ke ba, kuma sannan ke za ki bi shi ba shi zai bi ki ba. Ina so ki bi komai a hankali, komai zai daidaita. Mami, babu inda aka ce ka bi mahaifinka akan kuskure, domin babu yin biyayya ga abin halitta akan saba wa mahalicci. Yusra, ki bi komai a hankali, insha Allahu komai zai gane gaskiya. Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe. Lafiya kike kuka haka kamar wacce aka yanka? Wallahi Na'ima, da na samu waɗanda za su kashe ni na bar duniyar nan. Da na ji daɗi, ban ga amfanin zamana a wannan duniyar. Yusra, kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa kuwa? Me ya zafi haka? Ina cikin hankali na Na'ima, na kuma san abin da nake faɗa. Me amfanin rayuwata idan wani ba zai rayu saboda ni ba? Me amfanin ta? Yanzu Na'ima, ina gani akan ido na sai dan adam ya mutu saboda kawai kuɗin magani, kuma ina da halin da zan bashi. Me amfanin rayuwata? Me makoma ta ranar gobe kiyama? Yanzu waye mutu saboda kuɗin magani? Da kika je gidan mu ɗazu kin ga me gadi? To ya mutu saboda ba shi da kuɗin da zai biya ai masa aiki a asibiti. Me amfanin aikinsa da yake yi a gidanmu? Me amfanin aikin? Allah ya ji kanshi. Kuma ina so ki san cewa lokacin shi ne yayi. Dan babu wani mahaluki da isa ya hana shi mutuwa. Ki daina kuka saboda wani mai gadin gidanku ya mutu. Kuma shi ba mai gadi bane ba. Shi ma dan adam ne kaman kowa. Kuma mahaifi, domin na tabbata yana da 'ya'ya kamar ni. Saboda ban san matsayinsa a wajen Allah ba. Kuma ina so ki sani, ke ma ki gyara zuciyarki. Sannan kuɗi fitina ne, ki daina ɗaukan su akan su ne komai akan gaba. Idan an rasa ashe ba za a zauna ba. San zuciya kar ya saki hallaka. Ki bi mijinki wata ranki gagara, shawarar kawaye ki bar ta ba. Hello? Na zo wajenka ne mu yi magana. Ina bayan gidan. Okay, take off. Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe.
abokina kaga yanzu dole mu koma mu ci gaba da sana'ar mu ta da saboda zaman nan ba zai yi ba. Aminu gaskiya ba zan iya koma in ci gaba da wannan sana'a tamu ba. Ni a yanzu haka na gama yanke shawara komai canja sana'an nan zan yi. Dole ka faɗa haka domin na san dalilinka kuma ni ma yanzu na gane cewar na yi kuskure a baya amma yanzu duk sana'ar da na samu zan yi ta domin in samu in rufa kaina asiri. Gaskiya na ji daɗin wannan maganar taka kuma wannan maganar da ka faɗa magana ce ta hankali. Ka ma san yanzu dalilin da yasa na zo gurinka? To ina jin ka. So nake ka raka ni ƙauye. Ina son in je in samu ƙanin mahaifina domin mi magana da shi na tabbatar da cewar insha Allah zai tallafa mana. Aminu yanzu kana ganin za mu ɗibi jiki mu tafi ƙauyen nan? Shin kana ganin wannan ƙanin mahaifin naka zai iya ɗaukan wani abu daga cikin kasan dukiyar ka ya baka? Ni ma dai ba ni da tabbas amma na dai san cewar gonakin guda 3 ne. Me laifi dan an siyar da guda 1 an bani kuɗin mun je mun juya su. Shikenan ba damuwa Allah ya wuce mana gaba kuma wannan tunani ne mai kyau amma zan shiga cikin wajen inna in je mu yi magana kuma ta ba mu shawarar da ya dace ka san bin na gaban Allah in har muka bi shawararta to insha Allah in muka ji abu mai sauki ne ya saurare mu da Allah ka mika mun za ta ci insha Allah. Nagode. Aminu ne ya zo min da wata magana akan sana'ar da muke yi. Ya ce yana so mu je ƙauye wajen gadon mahaifin shi ko za a ba shi jari. To ba wannan kawun nasu ne lokacin da ubansa ya mutu da ya ce ba zai. Shi ne. Ka san su mutanen ƙauye idan suka ɗauki gadon nan wani abu daga ciki suka bashi gani suke sun mata amanar ubansa. To yanzu ya kike ganin za a yi? To ba zan hana ku zuwa ba. Idan Allah ya ɗora ku a kan shi idan kuka je sai ya ɗauka ya ba ku sai muku addu'a Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Ina muku fatan alheri. To shikenan mun gode Allah ya saka da alkhairi. Ina muku fatan alheri. Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Amin amin. Allah ya tsare ku ya dawo da ku lafiya. Amin amin. Abdulkarim ko ya ce in gaishe ki Papaladi wanda yake da shago a nan baya. Ka kira kawai ya faɗa maka ba. Shigo mana. Ina matar gida? Tana ciki tana shirya dama ke take jira ki ƙara su ai. Zauna mana. Ba zama na zoye ba. Na sani. Ni fa lamarin ka bani mamaki yake. Wai baka tunanin ranar da Asma'u za ta gane? Ta sani. A'a.
abokina duk abin da za ka yi ka dinga sa alkhairi a farko kafin sharri, sannan ko me za ka yi a rayuwa ka dinga yi wa mutum fatan alkhairi, ba kullum ya kasance tsakaninka da mutum ka dinga masa wani fata na tsiya ba. Ka fuskance na ai. Kaga Aminu, mata nawa ne ka taba gani sun je sun taimaki marasa lafiya har cikin asibiti, kuma komai da su ake yi matan a wajen marasa lafiya, ƙarshe fa su suke sace jaririn da ita mara lafiyan ta haifa su yi awon gaba da ita. Aminu, abin da ya fi tasiri a rayuwarka shine ka dinga tunani guda biyu, mai kyau ko mara kyau. To kaga, idan har kana buƙatar ka san wace ce, sai kai amfani da katin da ta baka, sai ka kira wayarta. Amma ya kamata yanzu mu yi tunanin sana'ar da zamu yi amfani da kuɗin da ta baka wajen yin sana'ar, domin shi ya zaunar da mu a nan. Sanin gobe. Asma'u, Allah mijinki bashi da kirki Asma'u. Wai ne zai kalla yana cewa wai zai ƙara aure saboda baki da lafiya. Haba dan Allah, ko in baki haƙuri. To in bar da abinki me sabo a ciki? Ai inda sabo na saba. Sannu. To duk wanda da ya so ka dan Allah ya gama maka komai. Asma'u ta so ka, ta ƙaunace ka. Ba wani dalili kawai saboda batin lafiya zaka ce zaka ƙara aure. To kuma aka faɗa miki bayana santa ne har yanzu? Kinga, lokacin tafiya ta ofis yayi, zan je ofis. Idan kun dawo ki mun waya. Allah ya sa wannan ya zama shine ƙarshen matsalar mu. Amin amin. Sai ka dawo. Sanin mai zai faru gobe sai Allah. Idan kika yi haƙuri wata ranki dara, kowace cuta kuma da maganinta, yau da gobe. Sani da zuwa Hajiya. Hajiya kuma ya kai. Yayi kuma? Baka kai bane ko kuma shekarunka ne ba su kai in ce maka yayi ba. To shikenan, nagode. Ya ƙarin haƙuri fa. Haƙuri ya zama dole. To Allah ya ƙara muku haƙuri da shi. Amin amin. Nace Hajiya tana ciki kuwa? Eh tana ciki. In ba damuwa zaka iya kai ni mu gaisa? Ba komai mu je. San zuciya kar ya saki hallaka. Sanin gobe, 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 sanin gobe. Ikon Allah, gaskiya lamarin nan ya bani mamaki Bala. Ai wannan ba komai bane daga cikin aikin Yusra. Ita kaɗai take fitowa ta gaya mara gaskiya. Yanzu a ce wannan yarinya yar wancan mugun mutumin ne? Gaskiya ne. Ai wannan yarinya Yusra, Allah ya mata albarka. Wannan yarinya ita ce mutane suke musu kirari tun a duniya, ake kira da su 'yan aljanna. Yusra? Allah sarki rayuwa. Gaskiya wannan yarinya ta karyata maganan Hausawa, kamar yadda suke cewa kamar kumbo kamar katanta. To, Allah ya saka mata da alkhairi. Amin, amin ya Allah, amin Salamatu. Amma malam yau za mu sha miya da naman sako? Salamatu, kina da tunani ku a rayuwarki? Kina mata aure wanda mijinki iya cikin wani hali, Allah zai fitar da mu, kuma kina so ki mai da mu baya? Salamatu, wannan in naira 1000 ce, ba kya tunanin mu ci 200 mu intata har tsawon kwanaki saboda halin da muke ciki? Wato a oki alhamdulillah na gano wanda kika dosa. Shi yasa na fito da kuɗin nan dan kalilan, ai 100 ne. Na rage 50 na fito da 50. Kin ga tun kafin, wato da duka na nuna miki, da kin nuna min wace ce ke halinki. To a hirdinki Salamatu, ba na son irin wannan. To ai sai mu ci gaba da shan wahala Bala, tun da haka ka zaba. Ke Salamatu, ki ta zama dai a wahala. Idan kuma kina kiran wahala, to wahala za ta riske ki. Muddin kina kawo min irin wannan maganganu na wahala, to wallahi zaki haƙuri ki tafi gidanku ki riski wahalan ba a nan gidan ba. Ni ba ke saki kamun wahala ba. Tashi da Allah, shiga ciki da Allah.
yan nan kin sa mun ji kunya. Maimakon ki bari mu zo. Ai mu ya kamata mu zo mu miki godiya har gida sai gashi kuma kin zo. Wannan ai abin kunya ne. Kuma ma ai laifina ne, ni ce ba nuna muku inda nake ba. Gaskiya ne. Amma dai mu ya kamata mu bi ki mu miki godiya kuma dole kika zo din ma alhamdulillah mun gode wa Allah. An gode Allah saka miki da alheri. Allah ya saka, Allah ya biya ki. Ubangiji ya biya ki abin da kika yi mana. Mun gode sosai. A haba umma, ai wannan ba wani abu bane, ni ma kamar ya nake a wajen. Duk dai da haka yabon gwani ya zama dole. Domin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da bai gode wa mutane ba to fa ba zai gode wa ubangiji ba. Kuma idan kika duba lokacin da muka zo fa muna neman taimako har wajen aikin mahaifina mun je neman taimako ba mu samu ba, amma sai gashi Allah ya kawo ki cikin lamarin rayuwarmu kuma muka zo muka same ki. Kin ga dole mu godiya gare ki kuma mun ji daɗi. Allah ya saka miki da alkhairi. Muna godiya, Allah ya mayar da ki gida lafiya, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya biya ki. Mun gode, mun gode. To ne umma shi ne. To za ki tafi? Sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe, sanin gobe. Sanin gobe sai Allah. Barka da zuwa. Na gajiya. Ya aikin naka? Kyau. Wato ita duniya da kake gani maganin mai kokari ce. Duk inda ka kai da gaskiyarka ya kamata a ce wasu abubuwan kana dauke kai a kansu. Oga, ita gaskiya fa haske ce. Ita kuma ƙarya duhu ce. Ta zan kawo da kaina da kan gaskiya in juya an kalli ƙarya. Saka yana adu. Kowa yana rayuwa yadda ya so, amma kana iya haƙuri da abin da kake so domin ka ga buƙatar ka ta biya. Abin da nake na ai oga na zaɓi na rayuwa da abin duniya kaɗan ba dan bana so ba, sai kawai dan na yi daidai. Ba komai, ka rayu yadda kake so. Sanin gobe.